wace irin magana ka zo da dan baba da miki me ke tabbata ke dan baba tun nan ka zo ka go wannan na san da matsalar da ta kawo ka nan wurin ban taba ganin ka zo ka min ladabi da biyayya ba irin ɗan iskan na zamani hawan ɗan iskan aski kake dora to shi ya suno wannan aski naka da ka dora a saman shi badda baba na yi ka iskanci da kake gani ni ma kullan tantirin shege ne da kake gani na nan in ga ma gaskiya dan baba tsohon dan iska ne ni da tsohon dan sigari ne tsohon dan wiwi ne ni da kake gani na nan kawai lokaci ya samu ka bari ai shi yasa ban gaje ka ba dama a zan ci ni su kai na yi ka iskanci ka tambayi uwarka Asabe lokacin da muka yi ɗan matanci ni da ita na yi tambura uba na yi ka iskanci to ni dai baba aure ne aumi aure to Allahu akbar a ce na yi sunnan ma'aiki za kai wa kake so dan baba wallahi wata ce in na ganta to me kyau ce ko baka ce ni ka san ban so kai ni inda ko fara ce inda mai ya ce ta yi ka kawo ta ni ba ruwana a fara ce to ya sunan ta dan baba sunanta Zainab kake ce Zainab ɗan gidan wata a dan baba kana ci gaba da ban labari wace ce ka gani kake so kuma ka bayyana min ita ko wace ce a fadin garin nan na karkarar nan hina je gurin zaka yi man na hidi ma ni da na auren kyauta aka kawo matar ne ai ba kowa bace illa babaka babaka baba ta din zaka aura tan ubanka to ni da ka auren baba ta ba yau ga dan iskan yaro zai ci ubanka